To fa ana wata sai ga wata, yanzu 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Filto, inda suka kashe mutum 50 hada ɗuriya. Shi dai wannan mummunan hari da 'yan bindiga suka kawo na bazata ne, wanda ba a taɓa tunanin harin nan zai faru a tsakanin nan ba. Kuma ita jihar Filto idan ba ku manta ba, dama jiha ce wadda ta daɗe ana faman rikice-rikice a jihar. Kuma rikicin ana yin shi ne mafi yawanci tsakanin arna da musulmai. Rikici ne kuma akan kabilanci, ba kuma rikici ne akan wani abu ba. To wannan abin da ya ba mutane mamaki, ba rikici ne wanda ya taso akan kabilanci ba. Wa'innan kawai 'yan bindiga ne kamar yadda aka saba a nan arewacin Najeriya, wanda za a ji 'yan bindiga sun shiga cikin gari sun kama jama'a mutum 50, mutum 100 sun bindige su. Haka fa wannan karan aka je aka farma arnan da ke jihar Filto, inda aka kama su aka dinga kashewa. Sannan kuma bacci an gama musu wannan kisan gilla, sannan 'yan bindiga kuma suka kama gaban su suka tafi, wanda har yanzu lalle ba kama 'yan bindigar da suka yi wannan ta'addancin ba. Duk da dai gwamnatin jihar ta ce lalle tana nan tana bincike, sannan kuma za ta ɗauki mummunan mataki akan duk wanda yake da hannu akan wannan mugun hare-hare da ake kawowa. To amma dai irin wannan hare-hare mu daman a arewacin Najeriya an saba jin shi, ba abu ne sabo ba, musamman waɗanda suke mazauna ɓangaren yankin Zamfara, wanda koda wani lokaci zaka ji an ce an kashe mutum 200, 300, sannan kuma an kwashe wasu an tafi da su daji. Amma koda wani lokaci sai ka ji an ce lalle za a ɗauki mataki akan irin masu kawo wannan hare-hare, amma kwana 2, kwana 3 sai ka ji shiru, babu wani mataki za a ɗauka. Wannan magana ta wuce kenan. Idan ba ku manta ba, kwanan nan cikin wannan azumin da ya wuce na bana, kun san abin da ya faru a jihar Edo, inda matafiya mafarauta sun taho kan hanya za su dawo gida sallah wajen iyalansu. Haka su ma arna suka far musu ba tare da sun yi wani laifi ba, inda suka kama wayannan mafarauta. Duk da dai mafarautan lokacin da kama su lalle sun gwada musu takardar su na cewa lalle su mafarauta ne, ga daga inda suka taso, kuma yanzu ga inda suka nufa. Sannan kuma an gansu da karnukan su kamar yadda aka saba al'ada, kuma an gansu da bindigogin su da wukaken su. To amma dai wannan 'yan sa kai suka ce lalle su ba su yarda da wannan mafarauta ba, inda suka kama dukan bayan Allah cikin wannan azumi, ga azumi a bakin su, suna ji suna gani. Haka aka kashe su, sannan aka tara su kan titi aka banka musu wuta, wasu ma da ransu basu gama mutuwa ba. Haka aka kona su, suna ci suna gani karfi da yaji. To su ma dai duk da gwamnati ta ce lalle za ta ɗauki mataki akan waɗanda suke wannan abu. To shi kuma matsalar irin wannan harka na barna, idan za a yi shi lokaci ɗaya, za a yi shi cikin 'yan mintuna kaɗan, a yi wannan barna a gama. To amma kuma kafin a ɗauki mataki sai a kimanin shekara guda ana cewa lallai za a bincike, a kafa kwamiti can a yi can ana ta rubuce-rubucen banza, wanda ba wani amfani za su yi ba. Amma shi kuma mai barna idan zai yi, ba ruwan shi da rubutu, kawai da ya zo rana ɗaya zai yi barna. Idan mutum 1000 yake bukata, lallai zai kashe su. To amma shi kuma bincike na gwamnati lallai sai ɗauki lokaci da dama, ba a gama wannan bincike ba. Wani lokaci dai a haka za ta wannan rubuce-rubuce, a ƙarshe har gwamnatin ta wuce. Domin irin wannan kashe-kashe, idan ba ku manta ba, an kashe babban malami mai suna Jafar Adam a jihar Kano. Shi ma abin da ya faru kenan, yana cikin sallah da asuba ranar Juma'a. Haka su ma wasu 'yan bindiga suka zo suka buɗe musu wuta tare da waɗanda suke bin shi sallah a baya. Haka aka kashe su. Waɗannan mutanen su ma haka aka ce za a bincike domin a tabbatar da wanda suka aikata wannan laifi, wanda har yanzu lalle gwamnati bata fitar da wani sakamako na cewa ga waɗanda suka wannan laifi ba, ko an gano su ko ba a gano su ba. Shiru kenan har wanda ke kan mulki a wancan lokacin ya wuce, kuma gwamnatin da ta hau bayan shi ita ma bata kawo wani sakamako ba. Wannan magana kenan. To ko da wani lokaci talakawa ya kamata su gane, in za su farka kuma su farka, lallai su haɗa kansu guri guda. In zaɓe ya zo, san irin mutanen da za su zaɓa, sannan kuma duk wanda suka zaɓa in har ya zama to bai musu adalci, lallai su fito kamar yadda suka fito lokacin zaɓe, su haɗa kansu guri guda. Lallai a kafa zanga-zanga wacce yau a fito gobe a fito, lallai sai da a ƙare. To amma abin da ke bada mamaki shine, yau da an ce kuma za a fito a yi zanga-zanga, sai ga gwamnati ta turo 'yan sanda da sojoji da 'yan sa kai, kuma su talakawa za a dinga kama su ana kashewa, wasu kuma a kama su ana rufewa. Musamman kuma mu Najeriya muna da tsoro a zahiri, amma kuma tsoro ne na banza, wanda ba zai tafi amfanar da mu ba. Domin a ƙasashen da aka ci gaba, inda suka fara zanga-zanga akan cewa ba su san mai mulki, to lallai babu wani abu da ke ba su tsoro na kisa. Duk irin kashewar da za a yi musu, ko me za a yi musu, lalle ba su taɓa daina wannan zanga-zanga ba, sai sun tabbatar da cewa lalle wannan gwamnati ta sauka. To amma mu nan Najeriya, ko da an ce za a fara zanga-zanga, wasu zaka ci sun fito suna kashe muku jiki, inda zaka ana cewa wani karka suke ka fita wannan zanga-zanga, in ma ka fita zanga-zangan nan ba wani abu da za a yi, wayannan mutane su riga sun fi karfin ku. Amma abin da zai baka mamaki shine, lokacin da zaka fita kai zaɓe, babu wanda zai kira ka ya kashe ma gwiwa cewa wani karka je kai zaɓe, ai in ka zaɓi mutanen nan ma ba adalci za su yi ba, za a kyale ka, zaka je kai zaɓe. Tun da zaɓe ne shi wannan ba a fi karfin ka ba, lalle ka
dama ka je kai zaɓe, amma idan zanga-zanga ce sai ka ji ana ziga ka lallewa da karka suke ka fita wannan zanga-zanga, in ma ka fita lalle ba riba za ka samu ba, kaza kaza da kaza, ana kashe ma gwiwa, abinda mutanen mu ke yi kenan, saboda lalle a kashe ma gwiwa jiki. To amma kuma su wannan yan ta'adda idan sun tashi yin barna fa su ba zaɓa suke ba, duk wanda ya kuskura ya zo daidai da inda suke wannan barna harbe shi kawai za su yi, kuma idan sun harbe shi sun harba banza daidai da jaje. Wani lokaci za ga shugaban kasa ba zai zo ba, mataimakin shi ba zai zo ba, gwamna ba zai zo ba, kuma yan sanda da ke angon wani lokaci su ma sai fa in an matsa musu da magana ne za su iya zuwa wannan guri su zo su ɗauki hotuna a ce za a gudanar da bincike domin a tabbatar da wanda suka aikata wannan laifi. To wani lokaci kuma sai ga dai a ƙarshe wannan binciken ma za a dinga cewa lalle ku kawo kuɗi domin za a yi kaza za a yi kaza, haka ake fa, in kuma ba ku ɗauki wannan kuɗin ku bayar ba ƙarshe dai wannan magana haka za ta barwa shikenan ta wuce. Sai kuma wani lokaci idan irin wannan ɓarnan ta sake faruwa shi ma su ƙara dawowa a ƙara ɗaukar wannan hotuna, to shikenan fa kullum abin da ke faruwa a ƙasar nan kenan, kuma ba wani mataki za a ɗauka, wannan magana ta wuce kenan. Da lokacin kuma zaɓe yayi haka 'yan siyasa nan za su fito su ƙara matalakawa ruwan baki a ƙara zaɓar su. Dan Allah dan Annabi dan yau ne farkon zuwan ka wani tashar tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. A kashe mutane kisan gilla bila adadin babu gaira babu dalili a koda yaushe sai a Najeriya. Ni musulmi ne, ba za a kashe wasu kiristoci a Najeriya a wani yanki kisan gilla bila adadin babu gaira babu dalili na murna ba. Kai kirista ne, ba za a kashe wasu musulmai a Najeriya a wani yanki kisan gilla bila adadin babu gaira babu dalili kai murna ba. A musulunce idan an kashe wasu musulmai a Najeriya a wani yanki kisan gilla bila adadin babu gaira babu dalili, maharan sun gudu ba a samu an cin musu ba, asali ma ba a san masu wane ne ba. Musulmai ba za su zo su ce ai tunda musulmai aka kashe to mu ma mu kashe kiristoci mana, mu je gari kaza mana na kiristoci, ko kuma mu tare hanya kaza mana mu rinka kashe kiristoci. Musulunci bai koyar da haka ba. Idan an kashe wasu kiristoci a Najeriya a wani yanki kisan gilla bila adadin babu gaira babu dalili, maharan sun gudu ba a samu an cin musu ba, kiristoci ba su ce mu je gari kaza mana ai gari ne na musulmai mu kashe su, ko kuma mu tare hanya kaza mana idan mun ga musulmi mu kashe. Kiristiyaniti bai koyar da haka ba. Wato abubuwan da yake faruwa a Najeriya wani lokaci idan ka nutsu mai kyau kaman abun akwai wani plan ne. Yau idan kana tunani kai Kirista musulmi cikakke zai yi wannan aika-aikan ya je ya samu kiristoci haka kawai ya kashe su babu gaira babu dalili bila adadin, manya, yara, tsoffi, mata. Wallahi wannan da zai aikata wannan musulunci bai koyar da haka ba. Idan kai musulmi kana tunani za a je a farwa wasu musulmai a Najeriya a musu kisan gilla bila adadin babu gaira babu dalili, da yara da manya da mata da tsofi, Kiristiyaniti bai koyar da haka ba. To wai me yake damun mu yan uwa? Wallahi mu so juna. A musulunce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo na da wayanda ba musulmai ba, amma su karan kansu sun shaida adalcin shi. Don haka koda yaushe abun sai ka rasa mene kashe-kashen nan ayi a nan. Wallahi ni ban yarda a kashe kowa babu gaira babu dalili ba. Wallahi duk wani kisan da aka yi yana mini zafi da ba zai misaltu ba. Don haka ya kamata mu nutsu mai kyau, mu ji da tsadar rayuwa ne yan uwa, ko kuma mu ji da yaya. Wallahi muna cikin wani yanayi a Najeriya yau, watakila ana so a ƙara haɗa wani faɗa ne ko wani abu, amma sai mu kasa ganewa. Wai rai nan kan ya aka yi mu 'yan Najeriya muna tunanin muna da ilimi, amma mun zamar da rai kaman wani abun banza.
ba mu san darajar rai ba kwata-kwata. Yaro karami, tsoho, ko babba ne ko saurayi ne me maka? Wallahi ba inda musulunci ya ce a ji a farawa mutum haka. Kai dan bindigan Najeriya fa yan uwa, mu yi kanmu adalci, bai bar musulmi ba bai bar krista ba. Dan ta'addan Najeriya, makashi a Najeriya, ba ruwan shi da wannan batu. Don haka ya kamata sai mu nutsu mai kyau. Lalle duk wanda ya kawo hari ko wani farmaki akan al'umma, a haɗa kai domin a cimma wa'anda suka kawo wannan farmaki. Idan ana haka komai zai samu sauki, amma idan an zo an yi sai a nemi ƙara kwaciba mu. Yan uwa, mu rinka nutsuwa mai kyau. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Wannan hare-haren da ake ta yi a Najeriya, Filto ne, Borno ne, Zamfara ne, Katsina ne, Neja ne, Kaduna ne da dai sauransu, ya Allah ka kawo mana sauki. Amin. Ba ruwana.